Bismillahir Rahmanir Rahim. Siffofin da suke hana auri mace, ka kiyaye, ki kiyaye. Mace mai almabazzaranci da mace mai san ado idan za ta fita. Mace mai yawan fara'a ga kowa da mace mai kaifin harce. Abubuwan da suke jawo talauci ga su kamar haka. Share daki da sutura, cin abinci a tafin hannu kamar ka dora shi haka. Ɓata hanci lokacin da kake bayan gida. Cire farce da haƙori ko susa da ice. Abubuwan da suke jawo lalacewa jiki ga su kamar haka. Karancin cin abinci, yawan yin jima'i, yawan shiga banɗaki, bacci bayan magariba. Abubuwan da suke jawo mantuwa ga su kamar haka. Yawan maganganu, yawan dariya, yawan cin abinci da kuma cin haram. Lokutan da aka fi karban addu'o'i, lokacin kiran sallah, lokacin ikama bayan shiga masallaci, daren juma'a da yininta da kuma lokacin sahur. Kashi uku na ƙarshen dare tsakanin magariba da isha. Allah ya samu dace.